Allah ya musu albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya malam ni zan samu Malam na 'yan Mariya wanda aka fi sani da suna Malam Bakwana ya fito ya zagi shugaban kungiyar Kwankwasiya Madugu wato injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a wani faifan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta musamman a TikTok. To fa daga baya Allah ya kaddari ya fito ya bada hankuri. Shi ma kansa Tijjani Gandu ya ƙara haske dangane da kuɗin mashin da ya ba na 'yan Mariya sakamakon mashin da ya alkawali a wurin taron bikin ɗaurin auren 'yar Madugu Dr. Aisha. Muna ɗauki da ƙarin bayani akan dambarwar da ke faruwa a halin yanzu dangane da na 'yan Mariya da kuma ƙungiyar Kwankwasiya. To jama'a barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa na 'yan Mariya wanda an fi sani da suna Malam Bakwana ya fito ya yi kalamai marasa daɗin ji a ga jagora na tafiyar Kwankwasiya injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Bakwana dai ya saba irin waɗannan kalama akan manyan mutane a duk lokacin da aka zuga shi ko kuma aka ɗaura shi a layi. Yanzu ma Bakwana ya ce yayi ne akan kuskure ya kuma bada hankuri ga duk mabiya ɗariƙar Kwankwasiya kan cewa wannan su roke shi a matsayin jarabawa. Bakwana dai ya yi nadama ta musamman ya kuma yaɗa ta a kafafen sada zumunta musamman a TikTok da yake ayyukansa inda ya janye kalamansa tare da tuba. Shi kuwa Tijjani Gandu ya ƙarin haske dangane da dalilin da yasa bai baiwa Bakwana mashin ba kamar yadda ya alƙawalin zai bashi mashin da naira 50,000 na shan mai a daidai lokacin da ake bikin 'yar wato Madugu Dr. Aisha. Ya ce sun sulhunta ne tsakaninsa da Bakwana inda ya ɗauki kuɗi ya bashi. Shi ma Bakwana ya fito ya yi takaitaccen bidiyo inda ya shaida ma al'umma cewa Tijjani Gandu miliyan 1 ya bashi akan madadin kuɗin mashin kuma da amincewarsa. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta lafiya.